Maryam mahaifiyar annabi Isa alaihi salatu wassalam lokacin da ta haife shi tana jin tsoron ta fuskanci al'ummarta da ɗa alhalin kasancewar ba ta da miji. Sai ainihin Allah maɗaukakin sarki ya buɗe bakin ɗanɗan wato annabi Isa alaihi salatu wassalam yake lallashinta kuma yake faɗa mata, idan ma wani daga cikin mutane ya ganta ya tambaye ta ina kika samu ɗa yake Maryam, to ta faɗa mishi inni nazartu lirrahmani sawma, cewa na ɗaukar wa Allah alwashi yin azumi, na ɗaukar wa mai rahama yin azumi, na ɗaukar mishi alkawali. Menene azumin nata? Falan ukallima al-yawma insiya, shine bazan yi wa wani ɗan adam magana ba, bazan yi wa wani mutum magana ba. Ashe kun ga azuminta shine kamewa daga yin magana. Wannan azumi ne na luga. Idan muka koma ga ainihin ma'ana ta shari'a, za mu samu azumi da ma'anar kamewa daga abubuwan da shari'a ta lissafa a matsayin abubuwan da suke karya azumi. Tun daga huduwar alfijiri har zuwa faɗuwar rana da niyyar bauta ma Allah. Wannan shi ne ma'anar azumi ko kuma asawm a ainihin harshe na shari'a. Wato huwa ta'abbudu lillahi subhanahu wa ta'ala bil imsaki anil muftirat min tulu'il fajri ila ghurubi shamsi. Bautawa Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar kamewa daga dukkanin abinda shari'a ta lissafa cewa yana karya azumi tun daga huduwar alfijiri har zuwa faduwar rana. Akwai abubuwan da shari'a ta lissafa matsayin abubuwan da suke karya azumi. Waɗannan abubuwan kuma su ne cin abinci ba tare da mantuwa ba, cin abinci da gangan daga huduwar alfijiri zuwa faduwar rana. Domin cin abinci bisa mantuwa bai karya azumi. An fahimci wannan? Na biyu shine yin jima'i, shi ma yana karya azumi. Idan na ce cin abinci a lura, ci ko sha duka yana a ƙarƙashin wannan. Ka ci abinci ko kuma ka sha abin sha, duka yana a ƙarƙashin wannan. Cewa suna karya azumi. Sai kuma shan abin sha, sai kuma yin jima'i. Yin jima'i yana karya azumi. Waɗannan su ne abubuwan da shari'a ta lissafa cewa suna karya azumi kuma su ake kira muftirat. To kamewa daga gare su min tulu'il fajri ila ghurubi shams. Wannan shi ake kira azumi bi niyyati ta'abbud. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Wannan azumi yan uwa musulmi yana da falaloli kuma yana da darajoji masu yawa. Waɗanda a lokacin huduba ta wannan juma'ar da ta gabata na ambaci da yawa daga cikinsu. Haka ma a wata lecture da na gabatar a cikin City Campus, nan jami'a temporary site, na ambaci waɗannan falalolin, waɗanda na tabbatar da cewa malamai da dama sun karantar da musu, waɗanda babu buƙatar a tsawaitar da bayani dangane da su saboda ƙarancin lokacin da muke da shi. Amma dai yana daga cikin falalolin azumi musamman na Ramadan, kasancewar wanda ya azumci Ramadana yana mai gaskata Ramadana cewa Allah ya fallanta shi. Sa'annan yana mai neman ladar azumin a gurin Allah, ba yana yi don wani ya saka mishi daga cikin ‘yan adam ko kuma halittun Allah ba. To an gafarta mishi dukkanin abin da ya gabata na zunubi. Ashe azumin Ramadan yana sabbabar da gafara zuwa ga mutane. Bugu da ƙari,
tun daga shigowar watan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari shaidanun aljanu ga baki daya an ɗaure su, an ɗaure iblis da zuriya shi ga baki ɗaya waɗanda su suke haddasar da barna a cikin mutane har sai watan ya ƙare ga baki ɗaya. Bugu da ƙari an rufe ƙofofin wuta an buɗe ƙofofin aljanna. Kun ga rahamar Allah tana yawaituwa kenan a cikin Ramadan, azabar Allah kuma tana karantuwa a cikin Ramadan. Dan shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa amin amin amin. Aka tambaye shi menene yake ce ma amin, yace mala'ika jibril ne ke roƙon Allah wasu abubuwa ne kuma yana cewa amin. Daga cikinsu akwai wanda duk Ramadan ya kama har ya ƙare ba a gafarta mishi ba, Allah ka nisantar da shi daga rahamarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa amin. Mala'ika Jibril mai addu'a, shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam mai cewa Allahumma ajib. Wannan addu'ar mun kusan ba ƙaramar addu'a ba ce a gurin Allah. To mu dubi irin yawan gafarar da ke cikin watan Ramadana, wanda har annabi ke ganin akwai girman taɓewa da girma hasara ga mutumin da ya bari Ramadana ya kama har ya ƙari bai aikata aikin da Allah maɗaukakin sarki ke gafarta mishi ba. Bugu da ƙari ga kasancewa Alƙur'ani an saukar da shi cikin watan Ramadan a wani dare da ake kira Lailatul Qadr. Idan ma muka ɗauki mu'jam al-awsat na Imam Tabarani, muka ɗauki littafin Sahihul Jami', za mu sami annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba mu labari. Yace suhufu Ibrahim an saukar da shi a ɗaya ga watan Ramadan. Haka ma littafin At-Taura an saukar da shi 6 ga watan Ramadan. Littafin Injil an saukar da shi 13 ga watan Ramadan. Shi kuma Alƙur'ani annabi yace an saukar da shi 24 da suka shuɗe cikin Ramadan, wato daren 25 kenan. Ashe manyan littattafai da aka saukar a sama ba Qur'ani kurun ba, dukkaninsu an saukar da su ne a cikin watan Ramadan. Keɓance watan Ramadan da falalar saukar da waɗannan littattafan ‘yan uwa musulmi, haƙiƙa ba ƙaramar manuniya ba ce cewa wannan wata ne wanda yake tattare da ɗimbin albarka da alkhairi. Don haka sai mu miƙe mu yawaita ibada a ciki, mu yawaita ayyukan alkhairi a ciki. Don shi ne Imamul Muhaddisi na Abu Abdullahi, wato Imamul Bukhari, ya ruwaito hadisi a littafin shi na Sahih. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadan nasi. Annabi ya kasance mafi kyautar alkhairi bisa da sauran mutane. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan. Ko mafi alkhairi, mafi kyautar lokacin da annabi ya kasance shine watan Ramadan. Ya san irin albarka da alkhairin da ke cikin Ramadan, don shi ne ya fi yawaita alkhairi da ayyuka na kirki a cikin Ramadan. Duk da kasancewar ko ba a watan Ramadan ba, annabi sallallahu alaihi wasallam rayuwar shi da baki da aiki alkhairi ce. To amma domin ya sunnanta muna, ya karantar da mu, sai ya kasance ya fi yawaita karatun alkur'ani, ya fi yawaita kyauta, ya fi yawaita salloli, ya fi yawaita ayyuka na alkhairi a cikin watan Ramadan bisa ga wani wata wanda ba shi ba. Ka duk da mala'ika Jibril ya fi sauka ga annabi sallallahu alaihi wasallam domin yin darasin alkur'ani mai girma a cikin watan Ramadan. Yawwa musulmi, wannan yana karantar da mu irin albarka da alkhairi da ke cikin watan Ramadan, wanda labudda mai son ya kasance ɗan albarka ko dattijon albarka ko mutumin albarka to ya riƙe wanga watan na Ramadan ya yi ta aikata ayyukan ibada a ciki. Ga daren Lailatul Qadri wanda yana cikin 10 na ƙarshe, sakamakon haka annabi yake ƙara tsuke ɗamara a cikin 10 na ƙarshe ɗin.
dukkanin ayyukan alkhairin da yake aikatawa idan goman ƙarshe suka shigo yakan tsuke ɗamarar shi ya miƙe ba dare ba rana wajen ganin cewa ya yawaita bautar Allah a cikin goma na ƙarshe ɗin. Wannan ya kasance kuma sunna gare mu. ‘Yan uwa musulmi sai mu kiyaye wannan. A daren Lailatul Qadr ne fa Allah maɗaukakin sarki yake budget na al'amura. Za ka kasance cikin multimillionaires na shekara mai zuwa. To a cikin daren Lailatul Qadr ne ake rubutawa. A rubuta wane ɗan gidan wane, ɗalibin School of Nursing zai kammala makaranta a wannan shekaran, ya samu aiki a wuri kaza, ya samu kuɗaɗe, ya yi aure, ya yi menene, duka a cikin wannan daren ne ake rubutawa. Idan baka miƙe ka bauta ma Allah ba, sai a rubuta wani sai a jarabawan ƙarshe sai ya samu matsala. Bai kammala ba baɗi ya sake samun matsala, ƙarshen ta karatun ya buwaye shi, al'amuran duniya su cakuɗe mishi, su rikice mishi, su yamutse mishi, duniyan ta tafi gare shi ya kasance cikin masu hasara. Don haka ka kasance cikin masu roƙon Allah, cikin masu neman gafaran Allah, cikin masu ƙoƙarin bauta ma Allah a cikin wannan daren na Lailatul Qadr. Ya za a yi ka samu irin wannan? Babu shakka sai ka miƙe a cikin goman ƙarshe, ka yawaita ibadar Allah, ka yawaita ayyuka na alkhairi. Mu duba annabi ko ba cikin wata Ramadana ba sallah fa yake yi. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqumu min al-layli hatta tatafakkara qadamahu. Annabi sallah yake yi cikin dare har sai kafafuwan shi sun tsatsage. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqumu min al-layli hatta talima qadamahu. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqumu min al-layli hatta nafaqat qadamahu. Wallahi sallah annabi yake yi kowane lokaci cikin dare. To idan watan Ramadana ya kama ma sai ya ƙara tsunke ɗamara. Sa'annan idan goma na ƙarshe suka kama sai ya ƙara tsunke ɗamara. Don haka ‘yan uwa musulmi sai mu kiyaye da wannan. Babu wadataccen lokacin da za a shimfida falaloli na wannan watan na Ramadan. Bugu da ƙari ‘yan uwa musulmi, azumi ba ƙaramin abu ba ne. Ba sai an je lahira kurum za ka samu fa'ida da take cikin azumi ba. Wallahi tun a nan duniya za ka fara ganin yawan fa'idodi da suke cikin azumi. Da yake ana yana cikin School of Nursing, makarantar da ta shafi harkar lafiya. Na san da cewa akwai ɗalibai masana a wannan ɓangaren da dama a wannan gurin. Likitoci na zamani a ƙasar United States of America, ƙasar da ake da tabbacin cewa ta fi kowace ƙasa kiyayya da addinin Musulunci, da ƙasar Germany, ƙasar da aka haifar da wani takadari daga cikin takadaran duniya wanda ake kira Adolf Hitler. Da har yau ake kokarin fada da addinin Allah. Likitoci a waɗannan ƙasashen sun tabbatar da cewa babu shakka azumi wannan da ɗan adam ke yi yana ƙara lafiya da matuƙar ƙarin lafiya. Har suka ce yana da kyawu ya kasance a kowane sati mutum ya riƙa yin azumi sau. Kun ji fa azumin litinin da azumin alhamis yana batun fitowa ga bakin arna. La tajidanna ashadda an-nasi adawatan lil ladina amanu yahuda wal ladina ashraku. Yahudawan duniya ne fa suke faɗin yana da kyau sati mutum ya rika yin azumi sau. Suka ce sun gwada wannan ga dabbobi, musan bera ko rat. Sun gwada ga bera. Da yake su ba musulmi ba ne ko ba su taɓa shaƙar ƙanci imani ba. Suka ce da suka gwada da ɓera, sai suka ga cewa ɓeran da ya kamata a ce ya yi shekara guda ya mutu, sai ya shekara guda da wata 6 sa'an nan ya mutu.
wato azumi yana ƙara tsawon rai kenan. Suka ce kai idan ɗan adam ya nizimci yin azumi ya wuce sau 2 ga sati din ma ya kasance yana yawaita azumi kuma a shekara ya samu wani lokaci wanda ya keɓe yana azumi a cikin shi, suka ce wallahi ɗan adam na iya share shekara 600 bai mutu ba. Wannan bincike ne a ƙasar United States of America da kuma ƙasar Germany. Bugu da ƙari, akwai wani farfesa wanda ake kira Professor Matson. Babban likita ne, ƙwararre ne wanda ake bugun gaba da shi. Ɗan ƙasar Amerika ne, kun ga ba ɗan Najeriya ba ne, ba ɗan Saudiya ba ne, ba ɗan ƙasashen da yake akwai musulunci sosai ba ne ko? Ya tashi a ƙasa inda musulunci sai ka lalaba sa'an nan kake ji shi. Ƙasar da ma ake ganin alamomin musulunci sun karantu ƙwarai a ciki. To wannan profeso abin da yake faɗi, ya ce akwai wani ciwon ƙwaƙwalwa wanda likitocin duniya sun yi fitar maganin da za su yi sun kasa. Ya ce babu abin da ke maganin wannan ciwon na ƙwaƙwalwa face azumi. Ya ce ya dace da bincike da wani profesa ya yi shi ma a 1995 har ya rubuta wani littafi wanda wannan littafi shine best selling medical book a ainihin shekara ta 1995. Yake cewa wani ciwo na kwakwalwa ya bayyana, mutum yakan faɗi yana shure-shure, mutum yakan faɗi yana surutai ba a san abin da yake faɗi ba. Likitoci ba su da maganin wannan, kada ka dogara ga likitoci, ka je ka nemi maganin gargajiya, waɗannan magungunan su ne suka yi. To sai wannan profesin ya ce wallahi azumi shine babban magani ga irin waɗannan rashin lafiyoyin. Aka samu mara lafiya a United States suka ɗauki azumi, waɗanda suke suna da irin waɗannan rashin lafiyoyin suka warke. Yawwa musulmi ba komai bane face ciwon bugun aljannu. Idan Ramadana ya kama kuma an ɗaura aljannun ko? Idan ka ɗauki azumi kuma ba mamaki Iblis da ‘yan uwan Iblis sai su tuna da Ramadana sai su gudu, sai ka samu lafiya. Don haka ga professors a ƙasashen turai waɗanda ba su taɓa shaƙin ƙamshin musulunci ba suna cewa azumi yana magani. Wannan professor ne na neuroscience. Shi ne fa yake magana a kan haka. Bugu da ƙari ‘yan uwa musulmi, akwai wani nutritionalist wanda yake ɗan ƙasar United States, Hungarian born American. Hungarian born American. Wanda ya amshi kyaututtuka da dama kan wannan ɓangaren. Ya ce babu shakka. Ko babu shakka waɗanda ba su yin azumi suka rayu cikin rayuwarsu ba su azumi a koyaushe ya ce they are killing themselves slowly. Ya ce wallahi kashe kansu ne suke yi. Dole ne ka rika azumi idan kana son ka samu cikakkiyar lafiya. Har ma yake ba da misalai, ya ce uwayen likitocin duniya gabaki daya, ko kai uwayen dai likita kake to ga iyayenka guda uku, fathers of modern medicine. Akwai wanda suke kira Hippocrates, akwai Galen, akwai Paracelsus. Yace dukkanin waɗannan sun tabbatar da cewa yana daga cikin hanyoyin da suka ɗauka na samun lafiyar kansu da kuma lafiyar iyalinsu yawaita yin azumi a kowane lokaci. To a haka sai kuma mutanen ƙasar United States sai suka tsiri yin wani azumi. Wai sai ka yi azumin cin carbohydrate amma kana cin protein. Sai ka yi tsiri azumin yin kaza baka cin kaza kana shan ruwa amma baka kaza. Sai wani farfesa kuma miki ya ce ai idan dai ka ce za ka yi azumi wanda zai ƙara maka lafiya, wanda zai ƙara maka kwanciyar hankali, ya ce to dole na sai ka daina cin komai. Sai suka ɗibi yin azumi kuma na 24 hours. Ya ce kuma 24 hours sun yawa.
akalla da ga yini ka ɗibi wasu awas masu tsawo waɗanda ba ka cin abinci ciki, sa'an nan sai ka ɗauki wasu awas ka ci abinci ka koshi bakin iyakacin gwargwado. Azumi dai irin azumi wanda musulmi suke yi. A ƙarƙashin haka ne bincike-binciken da suka yi suka rika gano musu cewa azumi yana maganin hypertension wannan. Azumi yana rage cholesterol wanda yake cikin jini. Azumi kuma yana sa gastrointestinal tract ya samu hutu. Hanji suna wahala ba dare ba rana kullun ci kake yi. Da safe kacin waina, a jima kaɗan kaci rogo, a jima kaɗan kaci alala, a jima kaɗan kwai da kwai, menene suna buƙatar su huta. To idan ka ɗauki azumi za su huta. Akwai wani percentage na energy da ke ga jiki, duka ana diverting wannan energy ne zuwa ga gastrointestinal tract domin ya riga aikin shi dare da rana. To idan kana azumi wannan energy za a yi diverting ne zuwa ga immunity naka, sai ka ƙara samun immunity kai ƙara samun ƙarfi. Don haka suka ce azumi yana ƙara body immune. Banda su hanjin sun huta. Bugu da ƙari yana sa a ɗibi wani source of energy wanda ba carbohydrate ba. Kice idan yana taruwa yana da illa ga jiki sosai. Akwai kuma kitse wanda yake cikin jini shi ma yana da illa sosai. To sai a tato wannan kitsen, wannan lipid, a yi amfani da shi as an energy source. A process called gluconeogenesis. Breakdown of lipids into what? Into energy, ko kuma into glucose or whatever. Duk dai abin da za a mayar da shi a ɗibi energy from non-carbohydrate source. Wanda wannan yana taimaka ma jiki matukan gaske. To mai azumi yana samu ana wannan gluconeogenesis cikin jikin shi inda yake yana taimaka mishi ga lafiyar shi. Ana rage mishi low density lipid, high density lipid da kuma triglycerides da makamantansu. Duka ana rage mishi cikin jini. Don haka wannan na karantar da cewa azumi na da matukar amfani ga cikin ɗan adam. Bugu da ƙari azumi kuma yana rage blood sugar level wanda yake yana taimaka ma masu diabetes matuƙa. Yana maganin diabetes, yana rage diabetes wannan azumin da muke gani. Yana rage blood sugar level wanda yake yana taimaka ma masu diabetes. Ga dai rashin lafiyoyi daban-daban waɗanda azumi yake taimakawa a kansu. Wannan yasa wallahi a ƙasar Turai akwai mutanen da ba su taɓa dibi alƙibla ba. Ba su taɓa azagoshi ga ƙasa suka yi ma Allah sallah ba, amma kuma ga su yau suna azumi. Sai su yi ne tun da lokacin sahur babu cin abinci har sai rana ta faɗi. Sai dai su ba azumin da muke yi bane suke yi ko saboda yana cikin ta'arifi na azumi bi niyyati ta'abbud da niyyar bauta ma Allah. Kaga duka amfanin da za a samu na duniya ba mamaki Allah na iya ba su, amma kuma amfani na lahira lada wadda ake samu su kan ba za su same ta. Haka ne kamar sallah wannan da muke yi, wadda ba su sallah kowa ya sani, ba su yadda da Allah ba su yadda da in an mutu ana tayar da mutum ba. Sun ɗauka kawai da ka mutu daga duniya sai ka tuna. Sai ga shi bincike ya nuna saboda amfani da electromagnetic waves da muke yi, muna amfani da wayoyi, muna amfani da remote controls, muna amfani da menene, muna cikin duniya wadda take cike da electromagnetic waves. To dole ne a kowane yini mutum ya aka goshin shi akalla lokuta 5 ga yini ga ƙasa, domin ƙasa tana da wani magnet wanda yake absorb waɗannan radiations din, waɗannan waves din daga cikin kan mutum. To dole ne mutum ya aza kan shi. Don haka idan gari ya waye kawai sai ka ga ya tashi yana shewa sai ya aza kai ga ƙasa.
ya ɗauki, in an jima kuma zuwa lokacin azhar ya sake aza kai shiga ƙasa ya ɗauki, la'asar ya sake azawa, magariba ya yi, isha'i ya yi. Kai ko musulmi ka sa abin da kake yi ko? Sannu suna nan suna binciken nasu na mayar da su zuwa ga abubuwan nan da suka daɗe su nema musulmi dariya a kansu. Don haka yan uwa musulmi babu shakka azumi yana da falaloli masu yawa. To kamar yadda na yi bayani a leccan da ta gabata, yan uwa musulmi azumi ya kasu zuwa kashi biyu. Akwai azumi na wajibi, akwai kuma azumi na taɗawwi. Azumin wajibi ya kasu kashi uku. Azumin taɗawwi wasu malamai sun kasa 9, wasu kuma sun kasa 11. To ba azumin taɗawwi ne abin da muke nufi ba, azumin wajibi ne. Azumin wajibi ya kasu kashi uku. Kashi na farko shine wajibi wanda wajabci ne ya rataya ga lokaci. Wato idan wani lokaci ya zo, wannan lokacin wajibi ne kowane musulmi ya azumi a ciki. Wannan ko ba wani azumi ba ne face azumin Ramadan. Wajibi ne wanda wajabci ne ke kasancewa a wata na 9 cikin kalandar musulunci, wato watan Ramadan. An fahimci wannan? Na biyu kuma akwai wanda wajabci ne ya rataya ga bawa. Bawa shi ya ɗora ma kan shi wannan azumin, sai azumin ya zama mishi wajibi. Shine azumin taɗawu'i ko shine azumin abin nan, azumin alwashi, wanda bawa ke ɗauka alƙawari, ya Allah na ɗaukan maka alƙawari idan dai na ci jarabawa zai maka azumi kaza, ko idan abu kaza ya faru, ko idan ka biya mini bukata kaza zan yi azumi kaza. An fahimci wannan? Wanda na ba da misalin wani baka ne ko a lecture mu ta City Campus, wanda ya Allah alwashin cewa ya Allah shekara ta 15 da aure ban samu ɗa ba, matata ba ta taɓa koda ɓarin wata ba, ba ta taɓa koda kuren wata ba, fatan wata ba. Don haka ya Allah ka bani ɗa, idan ka bani ɗa zai maka azumi 10. Watan nan ku sai Allah ya sa matan ta samu ciki, ta haifi ɗa kuma namiji, abin da yake nema ne. Aka yi suna aka kammala, ya fara azumi ya kai 7 sai Allah maɗaukin sarki ya sa ɗan ya rasu. Sai aka kawo mishi labari, ai ɗa ya rasu. Ya ce ya ce yau azumi nawa ne? Ya ce 7. Ya ce tuya sun kuwa ba zan cika. Ya ce su ma waɗannan 7 yasin sai na cire su a Ramadana. To wannan shine azumin alwashi, sai dai kai kada kai irin na baka ne. An fahimci wannan? Idan dai bukata ta biya, to wajibi ne ka azumci wannan azumin da ka yi alwashi. Na uku kuma shine azumi na wajibi wanda wajabci ne ya rataye ga wani dalili. Yana yiwa kafara ce, shine dalilin wajabci azumin, wanda ya jima'i a lokacin Ramadana da rana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wajabta mishi yin kafara ko azumi 60 jere da juna. To kun ga waɗannan azumman 60 wajibi ne gare shi. Wajabcin ya kasance ne saboda wani dalili, saboda wani sababi. Sababin kuma shine wannan jima'in da ya yi a lokacin Ramadana, lokacin yini. An fahimci wannan? Ko kuma azumin ranko. Matafiyi ya yi tafiya ya aji azumi, zai ranka a bayan sallah, rankon kuma wajibi ne gare shi. Ko mace wadda take al'ada ta aji azumi, za ta ranka wannan azumin a bayan sallah, dole ne shi ta ranka shi ko kuma mara lafiya ya aji azumi a cikin Ramadana, ya samu sauki a bayan sallah, dole ne ya ranka shi. To waɗannan su ne azumma na wajibi. An fahimci wannan? Waɗannan su ne azumma na wajibi. To dukkanin waɗannan uku wanda za mu tattauna a kan shi shine azumin Ramadan. Azumin Ramadan ya uwa musulmi
azumi ne da ake yi ga ainihin wata na tara a cikin kalandar musulunci, watan da ake kira Ramadan, wanda yake tsakanin watan Sha'ban da kuma watan Shawwal. Idan watan Sha'ban ya cika kwanaki 29, sunna ta karantar da mu cewa za mu yi dubin wata. Idan muka yi dubin wata muka ganshi kashe gari ɗaya ga Ramadan, dukkanin musulmi wanda ya cika sharuɗan yin azumin Ramadan zai wayi gari yana azumi. Idan ko ba a ga watan ba, to kashe gari zai kasance 30 ga watan Sha'ban. Ba sai an yi dubin wata ba, ba za a yi 31 ba, saboda wata wannan Lunar month bai kwana 31. Ga Gregorian calendar nan ne aka samu kwana 31. January, March, December, menene suke kwana 31 ko? A shari'ar musulunci wata da ya cika 30 ya cika. Gobe ko an ga wata ko ba a gan shi ba, ko an duba ko ba a duba ba ɗaya ga wata. An fahimci wannan? Malamai suka ce, shin da me watan Ramadana ke kamawa? Suka ba kansu amsa cewa watan Ramadana na kamawa ne ga abu biyu. Ganin jinjirin wata ko kuma cikar watan Sha'aban kwana 30. Ya ake ganin jinjirin watan? Babu shakka ‘yan uwa musulmi ana dubin watan ne a 29 ga watan Sha'aban. Idan aka samu shaidu sun ga watan, to wajibi ne ga dukkanin musulmi su ɗauki azumi. Malamai suka yi saɓani ga yawan shaidar. Ɓangaren malamai suka ce idan mutum ɗaya ga watan Ramadana wajibi ne a ɗauki azumi. Amma watan Shawwal kuma sai mutum biyu sun gani sa'ana ake aji azumi. Suna masu amfani da hadisin Abdullahi bin Umar. Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda. Wanda Abdullahi bin Umar ke cewa tara an-nasu hilala fa akhbartu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam anni ra'aytu. Mutane su yi dubin wata na ba manzon Allah labarin na ganshi. Fa sama labarin da na bayar sai annabi ya azumi wa amara an-nasa bi siyamihi kuma ya hori mutane da su yi azumi. Wannan yana karantar da cewa kenan mutum guda yana iya ba da labarin ya gauta a ɗauki azumi. Sabili da haka ɓangaren malamai suka ce mutum ɗaya ya isa ya kasance shaidu na Ramadan. Ɓangaren malamai suka ce a'a wannan bai tabbatu ba. Akwai hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan shaidu biyu suka ga wata ku ɗauki azumi. Idan shaidu biyu kuma mutum biyu suka ga wata ku aji azumi. Hadisi ne wanda Imamu Ahmad as-Sabir tatal mihna ya zo da shi a littafin shi na al-Musnad, kuma hadisi ne ingantacce. Imam Ahmad a tashi ruwa ya ƙara da cewa shaidu biyu musulmi idan suka ga wata ku ɗauki azumi, idan suka ga wata ku aji azumi. Karkashi wannan hadisin ɓangaren malamai suka ce sai shaidun sun kai biyu dole. Suka ce hadisin nan Umar bai karantar da cewa mutum guda ya wadatar. Saboda ga abin da annabi ya faɗa mana, idan shaidu biyu suka gani ku ɗauka, idan shaidu biyu suka gani ku aji. Wancan hadisin na Abdullahi da Umar ya ce dan Umar ya ba da labari. Alhalin kasancewar ko ba shi ne ya dubin watan ba. Bai kore ta yiwuwar wani ya ba annabi labari. An fahimci wannan? Bai kore yiwuwar cewa wani ya zo ya ba annabi labari, annabi ya ce ɗaya. Abdullahi da Umar ya zo ba shi labari ya ce biyu, sai ce to aji a yi azumi. Tunda a cikin hadisin ba a nuna cewa dan Umar ɗaya ya ba da labari ba, babu wanda ya ba da labari. Don haka akwai ihtimala ciki. Sai a aje wancan, sai a ɗauki horon da annabi ya yi. Idan biyu suka ga wata musulmi ku ɗauki azumi, idan biyu suka ga wata kuma ku aje azumi. An fahimci wannan? An samu dai maganganun malamai daban-daban dangane da adadin mutanen da suke iya ganin wata. To sai dai kuma akwai waɗanda suke mafi ɓacewa daga cikin mutane.
waɗanda suke cewa mu ba za mu ɗauki azumi ba sai mun gan shi fili da fili kowa ya je makan shi nashi dubi idan ka tambaye su don me kuka ɗauki wannan mazhabar taku sai su ce to ai Allah madaukakin sarki cewa yi faman shahida minkum shahara falyasum wanda ya ga wata a cikin ku ya azumce shi sai muka mayar musu da amsa muka ce Allah bai faɗi haka ba fassarar da kuka yi Allah bai faɗi ta ba Allah ya ce faman shahida minkum shahara falyasum yi amfani da shahida yi amfani da minkum yi amfani da ashahara sannan sai ce fale su ko to sai a fassara wannan ayar tiryan larabcin ta ɗaya bayan ɗaya gabanin a koma tafsirin alkur'ani da sunna a tsaya a fassara larabci shi kaɗai ya isa mai da raddi gare ku to Allah ya ce shahida faman shahida wanda ya shaidi wata cikin ku menene shaidu shaidu yana nufin gani sai abin da ka gani da ido dole ko kuma kana iya shaidawa da abin da baka gani da ido ba to idan dai ka ce sai abin da ka gani da ido shine za ka shaida da shi to sai mu tambaye ka a tashhadu Allah ilaha illallah idan ka ce na'am ka shaida sai mu ce kaga Allah domin ko annabi Muhammad da aka tambaye shi ya Rasulullahi hal ra'aita rabbaka kaga ubangijinka yace nurun anna arahu yace ai haske ne ke gurin ya za a yi in gane shi lokacin da aka yi mi'raji da shi ya je saman sama ta bakwai haske ya gani idanuwan dan adam a wannan rayuwar ta duniya ba su iya ganin Allah la tudrikuhul absar idanuwa ba su iya riskar ubangiji don haka annabi ya ce nurun anna arabu ai haske ne ke gurin ya za a yi in gane shi duk da annabi bai ga Allah duk da yake wasu malamai tun daga sahabbai suna ganin cewa annabi ya ga Allah har Hassan al-Basri ma rantsuwa yake da Allah na cewa annabi ya ga Allah to amma shi dai annabi da kanshi hadisin ummul mu'minin Aisha hadisin Abu Huraira da hadisin Abu Zarrin al-Ghifari annabi ya tabbatar da cewa shi da kai ne daga Allah to sai mu tabbaye ka kai in ka shaida babu mutuntancin bauta da gaskiya sai Allah ka ga Allah sannan sai mu tambaye ka kai da ke rayuwa a wannan duniyar yau a tashhadu anna muhammadar rasulullah in ka ce na'am mu ce ka gan shi to ya kai kai shaida da abin da baka gani ba yanda ka yi wannan shaidar to kai shaida ga wata kuda baka gan shi da ido na biyu kuma sai aka ce ashahara maf'ulun bihi ne ko to idan muka dauki kalmar shahar shin menene ma'anarta a zamfarerin larabci shahar na nufin wata da muke kallo sama to sai muka diba diwanin larabci muka tattara larabawa sukan yi abu ɗai suna ɗai suna 10 giwa tana da suna 221 a larabci suna ɗai har suna 221 ke ga giwa a larabci to wata suna nawa ke gare shi a larabci wata na da suna ɗai har suna 17 cikin sunayen nan 17 gabaki ɗaya babu inda balarabe ya taɓa dibin wata ya kira shi da suna ashahar sai dai ya nuna ya ce alhilal sai dai ya nuna ya ce alkamar sai dai ya nuna ya ce albadru sai dai ya nuna ya ce albadiru sai dai ya nuna ya ce albadiru haka ya nemi shi sunaye har 17 amma babu ashaharu a ciki idan aka ce ashaharu ba mun ake nufi ba wannan watan da ake kallo sama kwanakin wata ake nufi month kwanakin nan idan Januwari ne shi ma shaharu yake duk da yake ba wata ne wanda ake kallo sama ba shahar ne kwanaki ne kwana 31 ko month ina fatar nan duka yan boko ne sun san bambanci tsakanin month da kuma moon
moon watan da ke sama, month kwanaki na wata. To ashar yana nufin month. Akwai wanda ya taba ganin kwanaki? An fahimci wannan? Don shi ne hadisin Bukhari, annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ashharu tis'un wa ishruna yawma. Wata kwanaki 29 ne. Me yasa bai ce alqamaru tis'un wa ishruna yawman ba? Saboda ya san kamar wata wancan da ake kallo sama. Shi kuma shahar kwanakin su ake kira ashhar. Annabi yayi wannan fasar. Shi aka saukan mu alqur'ani. Balarabe ne na ciki da waje tun daga kakan annabi Isma'il wanda shi ya fara furci da harshen larabci mai fasaha. Kuma shi Allah maɗaukakin sarki ya yi magana da shi ba tare da tahinta ba. Shi ya fassara cewa wannan ashar ba yana nufin kwanai, ba yana nufin wata da ake kallo sama ba. Don haka a cikin Alƙur'ani babu maganar wata ga baki ɗaya. Abinda aka ce wanda kwanakin na watan suka zo alhali yana halarce yana nan da ran shi bai mutu ba, to falli ya sunhu ya azumci waɗannan kwanakin na watan. Ya kwanakin na watan ke shigowa sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara yace sumu li ru'yatihi waftiru li ru'yatihi fa in gumma alaikum faqdiru lahu salatin. Ku dauki azumi idan kun ga wata, haka ma ku aji azumi idan kun ga wata, idan an yi muku giragizai sun rufe sama to ku kaddarta kwanakin na wata kwanaki ɗaya har kwanaki 30. Don haka sai a yi kokari a kiyaye. Na biyu cikin matsalan ganin wata, ‘yan uwa musulmi ba a amfani da wani ilimi na taurari lokacin dibin wata. Ba a amfani da ilimin taurari lokacin dibin wata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu haka. Yace inna ummatun ummiya la naktubu wa la nahsub. Mu fa al'umma ce ummiya. هو الذي بعث في الأميين رسولا ثم الأمة أمية لا نكتب بام ربطاوة ولا نحسب بام حسابي بام calculating cewa rabi'u awwal kwana kaza zai rabi'u sani kwana kaza zai jumada kula kwana kaza zai babu wannan lissafi kwata asharu hakaza wa hakaza wata ga yanda yake ga yanda yake. Don haka malaman musulunci suka tafi akan cewa wata fa dubi ake da ido. Mu kiyaye lokacin annabi fa akwai astrologists waɗanda suke suna da ilimin taurari, suna wannan lissafin, suna hisabi, amma annabi bai amfani da iliminsu ba. Ba kuma shi ke nuna kafi annabi sanin science ba. Annabi ya fi ka sanin abin da ake kira kimiyya, ya fi ka iya science, ya fi ka sanin ciki da waje na calculations da science. To amma wannan hukuncin haka Allah ya sauka mishi shi, cewa kada a yi amfani da ilimin wani science ko menene wajen dubin wata, a ɗaga kai a dubi wata sama. In an gan shi a ɗauki azumi, in ban shi ba a cika idda kwana 30. Don haka labudda da ka so da baka so ba ka ɗauki wannan hukunci. Haka Allah maɗaukakin sarki ya saukan mu annabi sallallahu alaihi wasallam. Malaman musulunci tun daga Abubakar As-Siddiq al-Akbar, sayyidus sahaba, har zuwa ga tabi'ai, har atba'ut tabi'ina, har aka kawo yau in dai malamai ne waɗanda suke masana ƙararri gabaki dai sun haɗu kan cewa ba a amfani da ilimin astronomy, ba a amfani da ilimin cosmology, ba a amfani da ilimin astrology, ba a amfani da any form of calculation wajen dibin wata. Za a duba ne idan an gan shi a ɗauki azumi, idan an gan shi a aji azumi. An fahimci wannan? In kimiyya da kaka ji annabi ya fi ka sanin kimiyya, sai a buɗe fagen kimiyya, annabi ya karantar da kai kimiyyar da har yau duniya ba wannan kimiyyar ba. Kimiyyar jiya da ta yau da ta gobe duka an ji ta daga bakin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai a buɗa maka hadisai, a buɗa maka mene,
ai ta buɗa maka kaga wanda ya lokacin larabawa lokaci 1400 years ago wanda ya rayuwa wannan lokacin kaji yanda yake fiɗan science yake fiɗan kimiyya ka san da cewa annabi ya fi ka sani abin da ake kira kimiyya in wannan ilimin ne ka san da cewa annabi ya fi ka sani shi amma kuma haka shari'ar musulunci ta so Allah ake bauta ma haka yake so a bauta mishi menene hikimar yin haka shine mafi sani wata ran za a waye gari a gane illan da ke cikin amfani da ilimin astronomy ko kuma ilimin menene wajen dibin wata ba mamaki wata ran za a waye gari a ga wannan da fatar yan uwa musulmi an fahimta sai dai malaman lajina ad-da'ima lil buhuth wal ifta sun haɗu cewa duka wani abu da zai taimaka maka ka hangi wata kana iya amfani da shi ka taka saman bene domin hanga wata ba laifi ka taka saman dutse domin hangen wata ba laifi suka ce duk da wannan na'urar ta telescope ka aza ta ga ido wanda ke kawo nesa kusa ko ka sa ta kuma ya ƙara ma abu girma ka sa ka yi dibi suka ce ba laifi an fahimci wannan to sai dai wannan kuma yana da bambanci da yin amfani da ilimin calculations mathematics a ce ai ana ganin wata yau ko ba a gani don shi ne shaykhul islam ibn taymiyyah al-harrani Allah madaukakin sarki ya mishi rahama yake tabbatarwa a littafin shi na majmu'atul fatawa cewa dukkanin malaman musulunci ga baki ɗaya sun haɗu akan cewa ba a amfani da ilimin hisabi wajen dubin wata. ‘Yan uwa musulmi sai a yi kokari a kiyaye. Matsala ta uku ta ƙarƙashin watan wadda take kwance muna kai shine idan mutanen gari kaza suka ga wata ya lizimci dukkanin birane su ɗauki azumi ko kuma su kadai za su ɗaukar azumi ya warwarewar wannan matsalar take. Bangaren malamai suka ce idan mutanen alƙarya kaza suka ga wata azumi ya hau kansu ne su kadai ko wasu alƙarya ka yi amfani da nata gari. An fahimci wannan suka ce fadar annabi suno le ru'yatihi waqtilu le ru'yatihi annabi na magana ne da mutanen Madina ku dauki azumi idan kun ga wata ko aji azumi idan kun ga wata sauran kuma mutanen duniya sai su yi kiyasin kansu akan mutanen Madina kowane gari idan sun ga wata su dauka idan sun ga wata kuma su aji an fahimci ma'anar wannan bangaren malamai suka ce a'a lalle idan gari ɗaya suka ga wata to ya lizinci dukkanin duniya ga baki ɗaya kowa da ke azumi suka ce fadar annabi sumu li ru'yatihi sumu ayyuhan nas li ru'yatihi annas wannan alifun da lamun lil istighraq al jinsi ko dukkanin mutane ga baki ɗaya ku ɗauki azumi idan kun ga wata don haka ganin wata na gari kaza ya lizinci duniya suka ce kuma addinin musulunci addini ɗaya ne da aka saukan ma duniya wanda kuma shi ne addinin da ya fi kowane addini kawo haɗin kai a duniya babu hikima cewa wayancan suna azumin su daban wayannan suna daban wayancan suna daban suka ce abinda zai fi kawo ɗayantuwar kalma ta addini shine a ɗauki azumi tare da baki ɗaya ɓangaren malamai suka ce dole a yi amfani da ɓangarora na duniya idan ɓangare ɗaya na duniya suka ga wata su ɗauki azumi su ko ɓangare na ɗaya na biyu su jira sai in sun gana su wata ɓangare na uku su ma su jira sai in sun gana su wata wannan ɓangaren yana da alaƙa da kasancewar birane na gabascin duniya da kuma birane na yammacin duniya waɗanda suke gabascin duniya suka riga ganin rana gaba da waɗanda suke yamma ko akwai bambancin lokaci time difference akwai bambanci na abin da malaman kimiyya yau suke kira longitude
difference. Tsakanin kowane longitude na 15 degree akwai bambanci 1 hour. To every 15 degree, there is difference of 1 hour. So idan aka ci gaba da haka nan, za ka samu wasu birane akwai bambancin awa 24 tsakaninsu. Idan kuma aka samu wannan bambanci an samu bambancin kwana ɗaya. Lokacin da a Najeriya kuke bisa mimbari kuna sallar Juma'a, wani zai buga waya, kuna bisa mimbari kuna kutubar Juma'a. Idan wani ya buga waya a wata ƙasa ya tabbai sai ce wallahi muna nan Alhamis muna sallar magariba. Shin ku idan kuka ga watan a Juma'a kuka aika musu sako su fa Alhamis suke. Idan kuka ɗauki azumin Juma'a za ku waye da gari da shi ne Asabar, su kuma idan suka ɗauka Alhamis za su waye gari da shi ne Juma'a. An yi daidai? Idan kuna 29 ga watan Sha'aban Juma'a, su da ke Alhamis 28 ga watan Sha'aban su. Ba su kai da tara ba don Juma'a ku ce ba. An gane abin da nake nufi? Don haka idan suka ɗauki azumi to Sha'aban ɗin su 28 ya zama February. Ya musu 28 bai kai da tara ba. Haka ma wajen ajiye azumi idan ku kuka kai da tara su da 8 suke saboda akwai bambancin kwana ɗaya tsakanin ku. Idan suka ajiye azumi kuma Ramadan ɗin su 28 days ne. Don haka da ruwan duniya bai yiwa a yi aiki tare in ba bagire ya ba. Don shi ne sallah da take azamul ibadat. Wadda ita ce mafi girman ayyukan musulunci ga baki daya. Ba a yi ta a lokaci daya. Kana azhar a Najeriya wani na can a ƙasar Amerika yana magariba, wani na can a ƙasar China yana sallar kaza. Daban-daban kuke yin ta. Bugu da ƙari azumin ma idan aka dibi titul yaumi lokacin da kuke kame da baki da rana da azhar kuna ɗauke da azumi har yunwa ta fara tafiya ne kwalifon wani ya fara kai bai iya wani aiki sai ya kwanta idan ka buga waya a America wani na can sannan sun yi buɗe baki a ce shan ruwanku daban-daban kuke yin shi buɗe bakinku daban-daban ne ko sahur ɗinku daban-daban ne sallolinku daban-daban ne to haka ma ko azumin ku labudda ya kasance daban-daban. An fahimci wannan? Bugu da ƙari idan muka ɗauki wani misali, za mu tarar da wasu mutane da suke bisa ga wani ɓangare na duniya da muke kira Arctic region. Idan ka ce extreme north ko kuma extreme south, idan ka yi wannan ɓangaren north ko kuma south toward south pole ko kuma toward north pole idan ka tafi za ka cimma wani yanayi wanda dare da yini sun bambanta matuƙa akwai garin da na bamu misali magariba suna yi ran 19 ga watan April 19th of April tun 19th of April suka yi sallan magariba dare yayi har yau da nake magana safiya ba ta waye ba duhun dare ne musafir ba za ta waye ba sai on 25th August an fahimci wannan idan ka tafi extreme north that is at north pole ka tsayu za ka tarar da cewa wata 6 suke cikin dare wata 6 cikin yini wata 6 da dare wata 6 da yini shekaran guda ta kare shi kenan kaga hukunce-hukuncen su ba daidai suke da hukunce-hukuncen ba dole hukunce-hukuncen su saba haka Allah ya halicci duniyar shi mace mai idda mijinta ya sake ta tana so ta yi tsarkinta ta gama ta je ta sake aure shekara guda ta ga dare ɗaya da yini da kwana ɗaya kenan to yau za ta aure kenan sannan cikin daren nan ne zai ɗaukar azumi ya buɗe baki cikin daren ya sake ɗaukar wani cikin dare ya buɗe baki cikin dare ya ce haka
don Ramadana cikin dare ne kama musu har ya kare cikin dare ya za su nasa azumi to Allah da ya halicci duniyar ya sanya ta daban-daban don haka ni ana fahimta zaɓen ikhtilaful matali'i nan lalura ce wanda ba ta da makawa dole sai an yi dubi gare ta iya matuƙa sai dai ni ana wa matsayi ko ban kai in yanke hukunci ga irin matsaloli masu nauyi a al'amarin addini ba akwai manyan malamai na jiya waɗanda sun yi bayanai akwai manyan malamai na yau daban-daban daga ɓangarora daban-daban na duniya sai dai ni iyakacin abinda Allah maɗaukakin sarki ya fahimtar da ni kenan ana wa karatun ban gama shan fatiha cikin cokali ba balle har in buɗe baki in ce zan yi wani hukunci na kaina ba da hukunci wanda yake na kaina wannan abu ne wanda ni na hango wanda yake lalura ce tabbas ko malamai su tsaya su lura a kanta su ga abin da ya cancanci su aza al'ummar musulmi a kai ne Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu to a takaicen takaitawa dai idan ganin wata ya tabbatu safiya ta waye watan Ramadana ya kama idan ba a ga wata ba kuma fa safiya ta waye ana cikin Sha'ban shine 30 ga watan Sha'ban to ran 30 ga watan Sha'ban ba sai an yi dubin wata ba sa'annan idan ka daga kai 30 ga watan Sha'ban ba mamaki ka ga wata saboda watan fa ya fito 29 ga watan Sha'ban ganin shi ne abu ba shi yasa annabi bai ce in watan ya ki fitowa ba sai ce fa in gumma alaikum idan aka yi muku giragizai suka rufe muku su giragizai ne suka rufe shi suka hana muku ganin shi amma ya fito don haka idan wata ya yi 30 ran ɗaya ga wata idan kuka dube su za ku gan shi babba sosai to matsayin kamar 2 ga wata yake sai dai ga hukunci za ku ɗauke shi ɗaya ga wata saboda haka annabi ya karanta an fahimci wannan to aka waye gari ɗaya ga watan Ramadan daga bakin lokacin da aka kauta shi da nan aljannu an ɗaure an buɗe kofofin aljanna hukuncen Ramadan sun shigo sai kuma abin da ya shafi hukuncen azumin Ramadan waɗanda suka haɗa da hukuncen sahur hukuncen aikace-aikacen da mutane suke aikatawa na yini kamar ƙwallaye da ake yi a yini ko kalle-kallen ƙwallaye ko fina-finai waɗanda annabi ya ce mallam ya da ƙaula zur wal amala bihi falaysa lillahi haja ala an yada ta'amahu wala sharabahu wanda bai bar zancen ƙarya ba kallon fina-finai kallon ƙwallo La Liga Premier League Bundesliga Serie A Scottish League Champions League menene wanda bai bar su ba wal amala bihi da aiki irin wannan duka ko shi ya je ya yi ƙwallon an fahimci wannan ko ya je wajen fina-finan ko kuma a makaranta ya je wajen hira da budurwa akwai classmate ɗinsu za su zauna ana ba'a ko ana yan firce-firce wanda bai daina ba annabi ya ce falaisa lillahi haja Allah bai da bukata ala an yada a ta'amahu wa la sharabahu akan ya aje abinci shi ko abin shi Allah bai da bukata bi ma'ana ya je ya ci gaba da ci abincin shi ya ci gaba da ci abincin shi ga malaman da suka yi aiki da zahirin hadisin ke amma hukunce-hukunce da suka shafi Ramadan har zuwa ga buɗin baki abinda za a buɗe baki da shi da kuma hukuncin Ramadana ga matafiyi yaya matafiyi yake yin azumi hukuncin mace mai ciki da mace mai shayarwa hukuncin mara lafiya irin mai ulcer ko rashin lafiyar da ba a tunanin warke ta kusa hukuncin mara lafiya mai malaria ko kuma wani zazzabi a lokacin azumi hukuncin tsoho wanda ya tsufa tukuk
bai iya azumi da makamantansu dukkan ne akwai irin wa'anga hukunce-hukuncen da suka shafi Ramadana. To sai dai kuma ga lokaci ya muna karanci. Da za a bani mintuna 10 sai in bi sama-sama. Idan taɓa wasu hukunce-hukunce da zan yi murna ƙwarai da gaske da haka. Sai ya ambaci matafiya a takaicen takaitawa an kasa su kashi uku. Tafiya wadda ba wahala cikinta hadisai sun karantar da cewa kana iya aje azumi. Sai dai yin azumin shine mafi fici. Tafiya wadda yake akwai wahala cikinta. Kana iya aje azumi, kana iya yin azumi, sai dai aje azumin shine mafi fici. Tafiya wadda yake akwai cutarwa a ciki idan ka yi azumi, to wanda ya azumi mai sabon Allah ne suna annabi ce ulaikal usat ulaikal usat ulaikal usat. An fahimci wannan duk wanda azumi zai iya cutarwa haramun ne ya azumi. Don shi ne malaman lajina suka ce wanda ke turin baro dan baro misali ya tura baro ya wahala ya gaji suka ce ya bi abinci ya ci ya aje abincin ya ci gaba da turin baron shi in dai har ya kasance lalle rashin cin abinci ya taɓa lafiyar shi bayan sallah sai ya zanta. An fahimci wannan in bai ci ba ya bari ya faɗi aka ɗauka aka yi asibiti yana cikin masu sabon Allah. An gane wannan ka haka suka yi magana akan ire-iren waɗanda suke da sana'a mai wahala. Lebarori masu ɗaukar siminti nan suke cin abinci su ciyar da iyalinsu babu makawa suke musu fatawa wadda babu lokacin da zan buɗe fatawar idan na faɗe ta na wuce zan bar baya da kura za a yi ta surutai a kai. An fahimci wannan don haka a je a duba a je kuma a tambayi malamai fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Da fatar an fahimci wannan. Don haka shi wannan takaice shine hukuncin matafiya. Su uku ne. Tafiya mai sauki zan je Gusau cikin jeep labiyayya ga air condition ga ƙira'a an kunna tana tashi a hankali to in yi azumin shine mafifici. Amma zan je Lagos cikin kila buɗaɗɗen mota ga iska ga wahala. Kamin a isa Legas ɗin nan na fara ganin mutane 2-3 wanda ke tsaye sai kama gani a angle 30 degree. To irin wannan haji azumi shine mafifici. Wanda zai kai ga mutum ma ya kwanta sai ya mishi fita saboda wahalar azumi. To yin azumi haramun ne. Da fatan an fahimci wannan. Sa'an nan game da mace mai ciki alhubula da kuma mace mai shayarwa waɗanda suna jima kansu tsoron lafiyarsu ko kuma lafiyar abinda suke ɗauke da shi. Mace mai shayarwa tana gudu tana tsoron rashin cin abincinta ya haifar da ƙarancin nono wanda ɗan da take shayarwa ko ‘yar da take shayarwa za ta cutu. Ko kuma mace mai ciki da take tunanin abin da ke cikin cikinta zai iya samun matsala ko kuma ita kanta za ta iya samun matsala. To addinin musulunci addini ne mai sauki. Inna hadha din yusr. Annabi ce wanga addini mai sauki ne. Walan yushadda ad-din ahadun illa ghalaba. Ba wanda yake tsoron addini sai addini ya rinjaye shi. Za a kai mu ne ce ke ai kun to kuka fi sai ku yi azumin nan. Da ke da ɗan duka ba ku yi darajar azumi ba wurin Allah. Don haka dole sai ku yi azumi. Wannan fatawa ce ta kuskure. Hakika irin wannan da tsoho wanda yake ya tsufa tugub bai iya azumi. An fahimci wannan? Sa'an nan da mara lafiya wanda ba a tunanin warkewar shi nan kusa. To za su aje azumi sai su ciyar da miskini. Wa alal ladina yutiqunahu malamai suka ce
kuma Allah ya ce akan waɗanda suna iya su yi azumin yutiqunahu amami ma'al mushaqqa tare da wahala da kuma cutar da rayuwa cutar da lafiya kamar tsogo ya tsufa tuttugo idan ya yi azumin zai cutar da lafiyar shi ko mace mai ciki za ta cutar da abin da ke cikin ta cutar da kanta da makamantan